Me kira ka kula min da kanka? Me kika ce? Cewa ne ka kula min da kanka. Haba mai gida daga cewa kanka kula min da kanka. Ke Luka ba fes this wannan baban tinkiya. Ni zaki kalla ki ce in kula miki da kaina ma ku kika bai da ni? Ko dan shayi kika bai da ni? Ko kuma yaro mai tata kika bai da ni? Kakan nawa da kina har hula na sa mai har da tarin gashi. Ka kula wanda kanka. Zan ci bala bar ubanki wallahi. Ni mai gida abin da nake nufi shine idan ka zo tsallaka titi ka dinga duba babbar mota. Sannan idan ka ga mutane a zaune ka zo wucewa ka yi musu sallama. Faɗa ce ta ma'aiki. Sallallahu alaihi wasallam. Au haba dai. Wato kina da in kula miki da kaina wato da tsallaka titi in kula. Amina zo wuce daga mutane a zaune musu sallama faɗa ce ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan in naga babba ya zo wucewa dan mai irin sanda zuwa kenan. To ai ban sani ba. Ai da tun farko ki faɗa mun ko dukan ki bazan ba. Da kina ce min ka kula mun da kanka haka zan rungu baka. Amma duk da haka tunda wannan kula ne a soyayya da ki dafa min indomi na fasa fita. Mudi look at my face. This one na baban tinkiya. Lafa. Haba da Allah, kai ka ce bayya an gaya miki da kudin kamar sai miki abincin wannan ai zalunci ne. Amma dai Allah ya tsaka da ki wallahi. Ke da babu ruwa ba ce wallahi. To igiya muguwa zalima. Kai karewa na kike yi ba kike yi. Sauri ba gurin zuwa aikin banza wankin tifa. Waye ga maka sauri nake yi ba ni da wurin zuwa to ina da wurin zuwa wani sabon kamfani aka bude na zuwa umara da hajji. Wannan kamfanin ya tanadar maka tafiya a cikin sauki da kwanciyar hankali da samun nutsuwa da visa a cikin nutsuwa. Alhamdulillah. Sannan kuma ina gaya maka a cikin farashi mai sauki. Wannan wani kamfani ne haka? Jinda Travel and Global Services Limited. La ilaha illallah sunan kan bayan mu. Shi yasa kaga ina sauri don in fara zuwa zama ni ce ta ɗaya zuwa wajen. Saboda za su buɗe wajen ranar Juma'a 8 ga watan Mai za su buɗe wajen shi yasa nake sauri nake gaggawa ya zama ni ce ta ɗaya zuwa. Allah akwai special offer a cikin mutum 15 da suka fara zuwa wajen. Idan ka zo a cikin mutum 15 ɗin nan akwai 10% da za su cirewa. Kar ka manta saboda za su buɗe wajen nan 8 ga watan ne shekara ta 2026 ranar Juma'a insha Allah. Sannan ba tsaya iya nan ba suna sabunta visa ta ƙasa zuwa ƙasa kamar irin Ghana, Togo, America, Ingila, China, Dubai. Sannan kamfanin nan ba iya wannan ba har passport suna yi sannan har igama suna yi. Suna igama, suna passport. Kai wallahi kamfanin nan namu sai dai mutum ya ce masa san barka ba abinda mutum zai komai an gama masa. Masoyiya ina ne address din su? Address din suna nan a jihar Kano a nan Zuro a Royal Plaza. Zuro dandalin yan fim. Kusa da ofishin MTN. Me ya sunan lambar office din nasu? Lambar shagon XC. Number XC. Kice yasa sai sauri kike yi? Shi sa ga sai sauri nake yanzu nan shaf zan tashi in tafi. Ki dai Allah ya isa Allah ya fiki ko banza da sha lemo. Na manta lemo na. Look at my face. This one na baban tinkiya. Lafa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai sai kije mun ke so da ci. A so da ba rago ba dan nadu ba dan 50 ba dan 60 ba dan 70. So da bi maso ya manzon Allah ne tun da kan nabi ya fasilan ami in Allah da ya gama duniya lafiya. Ba kowa wasa da sallah kun uwa kun mu ba. Gashi ku ba azalmai bane ba. Ke yasa hagu muke alfahari da sojojin Najeriya wallahi. In kai sojoji ne ka ga sojojin Najeriya sun fika iya tare sun fika wanka sun fika tsoron Allah sun fika komai. Kasa ce mu babu tsaro. To kwana biyu na an kama wata mata ta sa hijabi ta saci wani yaro. Gashi akwai duniyoyi ta rauni to rai ta nan kifa irin su ce shi yasa na tube miki hijabi amma dan Allah dan Annabi ki hakuri ba zan taɓa bari a cikin soja a gaba da ba akan soja ba abin da ba zan ba wallahi dan Allah ki hakuri. Kar ka damu mu sojoji muna da hakuri kuma dama yawancin masu hakuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yan aljanna ne kuma Allah yana tare da masu hakuri kuma shi yasa sojoji an san mu da hakuri ga juriya gurin aiki kuma za mu iya bada rayuwar mu akan kasan mu da kuma hijabi ni sai in samu ki ma hijabi wallahi sai in samu ki ma hijabi ina ma a ce gobe ki turo a daura mana aure da karfe 9 daidai inda bani na zama ke Allah ya hada mu karyar mu gudun mata baby na sarrafa mu ga hijabi ki zo ki an samu na alkulan ya kiɗi mahi